da yau in baka da komai kai ba komai bane komai akai ma ba komai in baka da kudi dukkan banka a gida shawara in an yi da kai Allah ya tsina kanin ka ma sai ya aike ka ko ai bakin yarka baka sani ba in ka zo kana ta fada a ce ku zuba mai tuwo a to uwar ka zaka yi an ga ma da ka gobe ta baka Allah ba da zaman lafiya talauci to talaka ibal masamman talakan arewa wanda ba ma da wani komai